matsalar shi ba gani bai kallon mutane ka tara musu ko matsalar shi ba gani ko ba ta yi kallo a madura ba ta yi kallo ba amma bayan sarkin da ya kyau babban bora uban ne ai wancan bayan ya yi kyau Kaga bayanan ya cika. Abun sarkin dawaki, abun sarkin dawaki, abun daga sirri, ya shaka mana sirri. Sun kuye, sun kuye a nan. Sun kuye a nan. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.